To kaji, ga waɗansu 'yan ta'adda waɗanda suka shahara sun shiga hannu su ma a yanzu ɗin nan a cikin jihar ta Katsina. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan da jin irin rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da 'yan ta'addan da suka shiga hannu a yau a cikin jihar Katsina. Sai ku fara biyo mu da subscribers sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum. Kamar da yadda 'yan ta'adda suke fafutuka wajen ci gaba da ta'addanci tare da kwashe mutanen da ba su ji ba su gani ba a cikin ƙasar ta Najeriya, tare da ikirarin cewar sai an kawo musu kuɗin fansa, to fa lalle babu shakka su ma haka ake bibiyar su lungu da saƙo ana kamo su, sannan kuma ana hukunta su daidai da irin abin da suka aikata, wanda idan aka ji kishin ɗin cewar ga ɗan ta'adda nan, to fa lalle babu shakka sai an sanar da jami'an tsaron da suke kusa da wajen. To dama kuma wannan aiki ba wai na iya su kansu jami'an tsaron sojojin ƙasar Najeriya ko kuma 'yan sandan ƙasar Najeriya ko DSS ɗin ƙasar Najeriya ko kuma su kansu 'yan sa kai ɗin ƙasar Najeriya kaɗai ba ne, har da mu kanmu al'ummar gari dole sai mu ma taimakawa jami'an tsaron ƙasar Najeriya, sannan ne za mu ga ci gaba a cikin ƙasar tamu. Wanda a daidai wannan lokaci dai an samu nasarar kama wani shahararren ɗan ta'adda tare da waɗansu yaransa, wanda aka nuna mana shi yanzu dinnan haka a bidiyo ana azabtar da shi, wanda ba dan yanayi ya hana a sa bidiyon a cikin channel ɗin tamu ta YouTube ɗin tamu ba, da kai tsaye za mu haska muku. To amma duk da haka ga yanayin da ya tsinci kansa bayan da ya sami larabarsa a talata, wato dai a cikin ita kanta makargamar da take a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda yake bayyana irin abubuwan da yake aikatawa tare da dukkanin waɗanda suke mara mai baya akan al'amarin da ya shafi ta'addanci. Kasancewar wannan ɗan ta'adda yana da yara yasa ake ganin kamar shi ma sunansa Kacalla ne, domin dukkanin wani mai yara a cikin dabar ta'addanci sunansa Kacalla, wanda ake tsammanin ganin cewa ɗan ta'addan ba ƙarami ba ne ko shakka babu. Sai dai a yau fa da ya tsinci larabarsa a talata ya tabbatar da cewa fa yana matuƙar fuskantar ƙalubale tare da barazanar cewa zai iya cewa gagarin nan a koda yaushe. Sannan kuma idan dai har yadda yake neman ɗaukin su kansu jami'an tsaron ƙasar Najeriya sun mai ɗaukin sun kwance shi, fa lalle zai ci gaba da iya shakar iskar duniya. To menene abin da ya kawo wannan maganar in bayan irin ɗaurin huhun goron da su kansu jami'an tsaron sojojin ƙasar Najeriya suka mai, tare da hukunta shi a dangane da irin laifin da ya aikata. Lalle babu shakka wannan ɗan ta'adda ya sha ɗauri yayin da aka rataya hannunsa ta bayansa. Wato dai aka rataya hannuwansa ta bayansa, aka ɗaure ƙasan hannunsa, sannan kuma aka ɗaure wajen tsakiyar hannunsa ta gadon bayansa, wanda aka zira mai ido aka bar shi a haka sai da ya samu kamar wajen awa 3. Sannan ne fa jami'an suka zo suka fara mai tambayoyi a dangane da irin abin da ya shafi ta'addanci, wanda kasancewar irin yanayin yadda jikinsa ya tsami tare da zaman waje ɗaya tare da irin ɗaurin da aka yi mai, aka tabbatar da cewa fa idan aka yi mai hakan to fa lalle ba zai karya ba, wanda nan take aka fara bincike a dangane da ɗan ta'addan da ya shafi yankin Katsina, tare kuma da cewar da ikirarin ya san waɗanda aka yi zaman sulhu da su, sannan kuma ya san waɗansu 'yan ta'addan da suke cikin daji suke aiwatar da ta'addanci. To dama ba zai taɓa yiwuwa a ce shi yana aiwatar da ta'addancin amma kuma bai san abokanan yinsa ba. Ai kamar kasuwanci ne, kana bangaren kasuwanci kala kaza, dole za ka san cewa ai wane ya shahara a bangaren kala kaza. In baka san wane a bangaren kala kaza ba, za ka san wane a bangaren kala kaza. To a yanzu dai haka al'amarin ta'addanci shi ma haka yake kamawa, wato dai suna sanin junansu, sannan kuma suna sanin 'yan uwansu masu goyon bayansu a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin. Lalle babu shakka wannan matashi da yake majagorancin 'yan ta'adda ya sha gabza, sannan ya sha matukar azabtarwa a dangane da su kansu jami'an tsaron ƙasa Najeriya, wanda ya fara cewa hakika akwai waɗanda suke goyon bayansu a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addanci, shi yasa har yanzu ta'addancin bai kawo ƙarshe ba, kamar yadda kullum al'ummar ƙasa Najeriya suke so wajen ganin cewa an daƙile dukkanin wani al'amari da ya shafi ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. To fa su sani hakan ba mai yiwuwa ba ce idan har ba su mai da hangensu ga sama ba, wato dai akwai abin da shi kansa yake so ya nuna wa mutane. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci ɗan ta'addan ya bayyana nadamar sa gagaruma, wanda wannan ɗauri da aka yi mai shine wanda ya hana shi zama, ya hana shi
ya hana shi yake ta muskute yayin da su kansu jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya suke mai kashedi akan cewa ya zauna waje ɗaya, yayin da ya ce azabar da yake fuskanta zaman ba zai yiwu ba. An ɗaure shi kacimau, sannan kuma ɗaurin an bashi har yayi wajen awa 5 a jikinsa. Wannan ɗauri da aka yi masa shine yake tabbatar da cewa hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci zai iya zama shine sanadiyar shari'arsa, domin kuwa ya bayyana cewa ya yi nadama, sannan kuma mafi a'ala a dangane da al'amarin ta'addancin. Ya ce zai bayyana sunayen waɗansu waɗanda suka kasance su ma suna goyon bayan ta'addanci tare da ɗaukaka ta'addanci tare da zuwa suna kama mutane suna karɓar kuɗin fansa. Hakika bayanin da ya yi ba abun mamaki ba ne, sai dai abin da zai baka mamaki cikin sauƙi, yayin da ya yarda da cewa zai taimaki jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya ba tare ma da su sun bukata ba. Lalle babu shakka akwai wani abu wanda yake ɓoyayyen al'amari. Abin da waɗansu mutanen suka fara zargi da tunani cewa kenan wai kada a je a naɗa su kansu sojojin dakarun sojojin ƙasa Najeriya a haɗa musu maƙarƙashiya. To fa lalle babu shakka a wannan lokaci ba lokaci ne na yarda da wasi ba ko kuma ɓata lokaci. Kawai su kansu sojojin ƙasa Najeriya to fa kawai su tattara akan maudu'i guda ɗaya, wanda a yanzu hakan nan ake so a ga cewar an samar da zaman lafiya ba don komai ba sai don ganin cewa hakan riba ce, sannan kuma gwaggwaɓar nasara ce a dangane da al'amarin da ya shafi a ita kanta ma siyasar ƙasar ta Najeriya, wato dai ita kanta ma gwamnatin da take kai a yanzu ta Bola Ahmad Tinubu. Domin kuwa idan an ci gaba da haifar da ta'addanci a yanzu haka a cikin ƙasar ta Najeriya fa babu wani abu da zai samar da sai dai ɗa mara ido, domin a nan gaba kamar ya yi wa jami'a kamar ya yi wa su kansu a 'yan adawarsa mubaya'a ne, kamar ya yadda ya ba su kujerarsa da kansa, wanda haka ake tunani, wanda ana ganin cewa ko shi shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmad Tinubu bai duba kansa da irin abubuwan da zai fuskanta ba. To lallai babu shakka ya kamata ya duba goben wa'anda zai bari a cikin jam'iyyar tasa, domin ko babu wanda zai iya zaben su. Lallai babu shakka yanzu haka akwai lauje cikin naɗi. Al'amarin ta'addanci shine wanda aka fi kokowa, sannan kuma shine wanda ya fi damun mutane a cikin ƙasar ta Najeriya. Yayin da duk al'ummar da suke yawo a cikin ƙasar ta Najeriya ba su da tabbas. Balantana ka kamo wannan ka ce wannan shine ɗan ta'adda, ka ce wannan ba shine ɗan ta'adda ba. Roƙonmu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya, tare da takawa dukkanin 'yan ta'addan burki dangane da al'amarin ta'addancin. Amma dai wannan matashi da aka kama hakika ya ji a jikinsa, wanda har ake sa ran cewa idan dai har sauran 'yan ta'adda za su kalli irin yadda aka hukunta shi aka kuma gana mai azaba tare da hukuma mai raɗaɗi, to fa lallai babu shakka za su ji tsoron shiga hannun su kansu jami'an sa kai ko kuma 'yan sanda ko kuma sojoji na ƙasar ta Najeriya. Wannan shine fatan da ake yi, akan Allah ya kai bidiyon wa idanuwansu domin su tabbatar da cewa lallai fa ba za a taba daga masu kafa ba idan suka shiga hannun gwamnati, domin ko ita gwamnati kishin kanta take yi, ba wai kishin wasu 'yan tsirarin mutane waɗanda suke nema su tayar da zaune tsaye ba. Masu mu na yau da kullum dai duka wannan kenan shine rahoton da muke dauke da shi a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin na ƙasa ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like, ko shakka babu wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.